har ya ce ta bashi zobe. Wai yana sa ran za su haɗu. Ai wannan duniyan arjanu ne. Abu gaibu ya faru dar bil adam yayi hanzari gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Sadi, idan ma har su suka aure ka sai ka faɗa mun in fara nema ma magani. Ya salam, subhanallah, yanzu minan waye zai gaskata mafarki bacin kin san shiriri ta tafi yawa a cikinsa. Nasir, nawa mafarkin ba shiriri ta bane, gaskiya ne, kuma ya kamata kai ma ka yarda da abin da nake faɗi. Yanzu kina so ki nuna min cewa na haƙura da soyayyarki. Shin kin goge ni a ranki kenan? Gaskiya Nasir, babu kowa a cikin zuciyata face bugun zuciyata, kuma shine bugun numfashina. Ba na tunanin zan iya rayuwa ba tare da shi ba. Abu gaibu ya faru dar bil adam yayi hanzari gwargwado wani bugun zuciya na ƙara sinadari. Tuwo ko fita ta numfashi na ƙara. Wannan ma ai zancen banza ne, zancen wofi. So kike ki zubar mana da mutunci? Kada ki manta ke na zaunar da ke na tambaye ki wannan yaro kina son sa, kika ce kina son sa, kuma yanzu zaki dawo daga baya ki zo ki ce mana wai ba kiya son sa. Wallahi ba zai yiwu ba. Amarya, yanzu kuna da masaniyar wannan abin yana faruwa amma kuka ki ku faɗa mu, kuka ja bakin ku kuka shiru. Wallahi Alhaji ba mu san abin nata zai kai ga haka ba. Ni ma ban san komai ba. Sai daga baya mahaifiyarta take sanar da ni abin da yake faruwa. Kai hakuri. To, shi yaron da take so a yanzu a ina yake kuma menene sunansa? Wai a mafarki suka haɗu. A mafarki? Ban gane mafarki ba. Ah, to. Ina so a daɗa wayar min da kai. Alhaji ga ta zaune, a wai a mafarki suka haɗu da shi ko? Gaskiya Sadiq ya samu taɓin hankali. Ina gani aljanu sun shafe shi. Ni kaina na rasa abin da yake min daɗi. Tun nake kamar mafarkin da ke yi ma zan farka. To ai abin ne ya fi kama da mafarki. Ke ni ko a mafarki ma ban taɓa ganin irin wannan ba. Abu kamar tatsuniya? To amma fa ni wani abu yana min yawo a cikin kwakwalwata. Kamar me fa? Ya ce mafarki yake yi da ita. To amma a zahiri idan ya saiti da ita yana jin zuciyarsa tana bugawa. Kuma tabbas zoben da yake hannu ba asalin nasa bane. To ai wannan shine yake tabbatar da cewa wallahi aljanu sun shafe shi. Allah Saratu. Allah ina gaya miki gaskiya. Kuma idan baki dauki mataki da gaggawa ba, nan gaba sai sun zautar da shi. Amarya, anya amarya yarinyar nan bata samu taɓin hankali ba.
wallahi Alhaji ni kaina na kasa gane al'amarin. Minal, wai duk abin da aka faɗa min gaskiya ne? Gaskiya ne. Da gaske ne kuma a mafarkin kuka haɗu da shi? Tashi ku shiga ciki. Amarya, akwai matsala fa, dole sai mun tashi tsaye. Ni ma na fahimci haka, akwai matsala. Amarya, kin san abin da ya ɗaure min kai? Wai shin da gaske ne a tarihi tun daga farko har zuwa yanzu ana haɗuwa da mutum a mafarki kamar yadda take bayyana mana kuma ta nuna gaskiyar al'amari? Alhaji, ai mu ya kamata a yi wannan tambayar domin mu gata a cikin gidanmu muna ganin ta. Mu jama'a za su tambaya yanzu ai. Wallahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla fi shatin. Amma gaskiya lamarin nan akwai rikitarwa. Anya ko Minal bata samu tabin hankali ba? A da ina fargabar rabuwa da ita ne. Amma kuma a yanzu na shiga tashin hankali saboda abin da yake shirin faruwa da ita. Kawai ka goge ta daga cikin ranka ga mata nan waɗanda suka fita. Zainab kenan, na fahimci lallai baki san menene so ba. Shi fa so ba kamar riga ko wando yake ba, da za ka sa ko ka cire lokacin da ka ga dama. Dan Minal ta ce ba ta so na, hakan ba zai sa na ce ni yanzu ba na son ta ba. Sai dai kawai na haƙura da ita, amma na san lallai Dan Allah ya kai kokari ka manta da ita. Kada fa ka manta tun farko ita ce tana son ka. Daga baya kai ma kuma ka zo ka kama da santa. Dan haka tun da yanzu ta ce ba ta son ka, kai ma daga baya za ka daina santa. Abu gaibu ya furo ɗar bil adam yayi